A ci gaba da amsa tambayoyin chemistry da muke yi na jarabawan WAEC na bana, za mu amsa wannan tambaya da kuke gani. Aka ce a jadawalin sinadarai akwai sinadari da ke da wannan tsarin, wato 1s2 2s2 2p3. Sai aka ce to wani ahali ya faɗa kuma daga wani rukuni, wato period kenan da kuma group. Mun gane ko? To abin da ya kamata mu sani game da shi wannan jadawalin sinadaran, wato periodic table, za ga cewa akwai waɗanda suke a tsaye hakan nan. Mun gane ko? Layuka da ke tsaye wanda sinadarai ne suka jeru a kwance hakan nan, kai sorry. Mun gane ko? To wannan kwance din muna da layi 7 a kwance wanda su ake kira period. Mun gane ko? Period. Muna fahimta ko? Sannan kuma muna da guda 8 a tsaye wanda su kuma ake kira group. Mun gane ko? Wato group kenan. To wani abun burgewa game da waɗannan abun shine dukkan waɗanda ke a period na farko, mun gane ko, za ga suna da kwaikwai ɗaɗɗaya ne. Mun gane ko? Waɗanda ke a period na biyu suna da kwaikwai biyu, kwaikwai uku har zuwa period na 7. Shi period wato layin da ke kwance kenan guda 7 ke gare mu. Mun fahimta ko? Sai waɗanda ke tsaye, mun gane ko, su kuma da muke da guda 8, za ku ga cewa duk waɗanda ke a layi guda a tsaye, za ga cewa suna da adadin electron a kwaikwayinsu na ƙarshe iri guda. In suna a rukunin farko ne, kama a ce group 1, mun gane ko, to za ga cewa suna da electron ɗaɗɗaya ne a kwaikwayinsu na waje. In suna a group 2 ne, za ga suna da electron biyu ne a kwaikwayinsu na waje har zuwa na 8. Na 8 kuma za ga suna da electron 8 ne a kwaikwayinsu na waje. Wato su dai group waɗanda ke tsaye, za ga cewa adadin yawan electron na akwaikwai na ƙarshe iri ɗaya ne. Su kuma waɗanda ke a kwance, layin da ke kwance kenan, wato period, za ga cewa suna da adadin kwaikwai iri ɗaya, ba adadin yawan electron ba, a'a kwaikwan ne yake iri guda. Mun fahimta ko? To wannan shine. To yanzu sai mu zo mu duba ga wannan sinadarin, sai mu ga cewa to adadin yawan electron nawa ke gare shi, sannan kuma kwaikwai nawa zai samu. To yanzu sai mu kirga adadin yawan electron da ke gare mu a wannan sinadarin. Kun ga muna da 2 nan, sai mu tara da 2, kun ga 4 kenan. Sai mu tara da 3, kun ga muna da nawa? Adadin yawan electron 7 ko? To sai mu zo mu zana kwaikwan. Kwaikwai na farko mun san 2 yake ɗauka, shine mafi yawa abin da yake ɗauka ko? To cikin 7 an ɗebe 2, kun ga saura 5 ko? To kun ga kwaikwai na biyu zai samu 5. Kun ga sai mu ce 1 2 3 4 5. Mun fahimta ko? To yanzu sai mu duba a wani rukuni kenan yake. A layin tsaye mun ce su ne masu adadin kwaikwai. To kun ga tunda adadin kwaikwai 2 ne, to kun ga yana period na 2 kenan. Period zai zama na 2, tunda kwaikwai 2 gare shi ko? Kun ga na 1 ga na 2. Kun ga kwaikwai 2, kun ga yana a period na 2 kenan, wato a layin tsaye, a rukuni na period. Sai kuma sai mu zo ga group, wato layin tsaye. Mun fahimta ko? Sai mu ga cewa to shi kuma ya ta'allaka ne daga adadin yawan electron da ke a kwaikwai na ƙarshe. Sai mu duba muna da adadin yawan electron nawa ne a kwaikwan waje na waje gaba ɗaya. 1 2 3 4 5. To adadin yawan electron 5 a kwaikwan ƙarshe shi ya nuna cewa yana a group 5. Mun gane ko? Period na 2 amma group na 5. Mun fahimta ko? Wannan shine cikin sauki. Sai mu duba wanne daidai da shi. Kun ga period 2 group 5 shine an samu, wato C kenan. Da fatan kun fa'idantu. Nagode.